fari ne wannan ja ne. Gaskiya ne. Shiru. Ban san dukan yara. Ka san yanzu nan za a ce child abuse. Ya haƙuri. Yaro, barkanka dai. Yawa barkanka dai, kawu. Na ji daɗin zuwanka wannan dandamali nawa. Ni ma na ji daɗi sosai. To kawu ai na son yi magana ne. Oke. Ina son ka gaya mini menene zan yi a rayuwa. Wannan tambayar taka tana da muhimmanci. Yau. Kuma insha Allahu zan gaya maka abin da ya kamata ka yi. To ina jin ka. Yawwa. Ina son ka gane cewar ita rayuwa ka ringa ɗaukan mataki na yin amfani da tunani ba da hankali ba. In da mahaukaci kenan? A'a, ni ba na nufin ka zama mahaukaci. Ka tsaya ka saurari ka ga yaro ɗan ƙarami da azarbin bala'i. Ya haƙuri. Ka tsaya ka ji. Abin da nake nufi shine, ka san ita zuciya ita ce wacce fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata tsoka a jikin ɗan adam idan ta lalace komai ya lalace, idan ta yi kyau komai ya yi kyau. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne kawu, haka ne. Saboda haka, wato ka ga wannan al'amari na tunani shine wanda za ka ringa amfani da shi kana auna wani al'amura na rayuwarka, wanda shi ne zai nuna maka cewar wannan abun mai kyau ne ko kuma mara kyau. Shi kuma hankali nuna maka zai wannan baki ne, wannan fari ne, wannan ja ne. Gaskiya ne. Shiru. Ban san dukan yara. Ka san yanzu nan za a ce child abuse. Ya haƙuri. To abin da zai faru shine ka yi ƙoƙari ka kai ɗan yaro ne ɗan fililici. Wai ɗaya. Wai anya kwa ka sha nono maka zuwan kama? Na ga surutun ka yawa. Bata bani ba. Zan koma in ta yanzu. Yanzu za ka koma ka sha? Zan koma in ta yanzu. To shikenan. Kaga zan barka a haka a wannan lokacin. To sai mun dawo za mu ci gaba. In ka dawo za mu ci gaba. Yanzu ka je ka sha ka ƙoshi tukunna yaro. Ka da a ci gaba da maganar rayuwa. To kawu. Saboda lamarin ba ɗan ƙarami bane. Sai an jima. Sai an jima.